JAURO, JAURO, JAURO. Alfan ikon rabi ke tausa zukata. JAURO. JAURO, JAURO. Don Allah mai gari, don Allah a taimake ni mai gari. Don Allah, don annabi, a bar mini gonan nan nawa shi kadai na mallaka a garin nan. Ba ni da komai ba wannan gonan da na mallaka ba, shi ne na yi gada a wurin kakadina. Kai, ko kukan mutuwa za ka yi kana magiya, gonan nan ta fita daga mallakarka. Gonan nan ba taka bace da yanzu. Allah ta yama. Kai, bari mu gaya maka. Wallahi idan ka sake tada wannan magana a garin nan, wallahi kashin ka ya bushe. Za ka bar garin nan ko kana so ko baka so, dole ka bar garin nan. Ka dinka abin da baki kana hauka ne ka zo wajen mai garin kana cewa wata maganar gona baka san abin da ake ciki ba. Don Allah kai mun rai don Allah. Baka san da kai da abin da ka mallaka duk mallakin mai gari ne ba. Barai kuwa. Gaskiya yana daga cikin adalci. Da haka abin da nake so da kai ka tashi ka bar garin nan. In ka ga dama ka zauna, in ba ga dama ba, shauran ya rage naka ga kofa gudu take. Tashi a fita. Wato baka ji abin da ake faɗa maka ba? Bar nan, tafi daga nan. Tashi ka tafi. Ina roƙo dai. Kai, ka mana magiya. San gida. Falla ma magi. Ira kofa a buɗe take. Da ka kama hanya ba inda za ka tsaya. Sai illa masha Allah. Dan ma kai sa'a an barka kanin ka suna kiwo har ka abin nan na gona har za ka zo ka dinka maganganu. Allah yana. Ranka yadda kaga irin wa'annan idan ba ma musu irin wannan abu ana bude musu ido sai su mai da mu matansu. Gonan me? Da ita yazo? Ai ba da ita yazo ba. Mun ci dubu. Sai ceto. San gida. Allah ya ƙara girma mai gari. Allah ya ƙara daraja mai gari. Boy, yaro, girl, yarinya, school, makaranta, boy, yaro, girl, yarinya, school, makaranta, boy, yaro. Hai! Wannan wani irin iskan shi nake gani a cikin gidan nan. Wannan tarkashin da ke kawo mu cikin gidan nan fa. Inna ƙawata ce karatu fa nake koya mata. A cikin gidan nawa? Ki ɗauko min yar kaji ki zo ki ce min karatu ya koya mata a cikin gidan nawa? Na dan Allah ki hakuri. Har rufe min baki. Ta suka bani guri har in buge ki. Wancan wankin da kika bari waye zai miki shi da kika taso kika bar mu har ki zo kina koya mu dan iskan shin turanci. Ni kike shira in je in yi miki shi? Munafuka ba za ki tashi ba? Munafuka kawai. Hai wannan yarinya akwai munafukan yarinya. Ke gaya ma a Kongo an cika gayu iya gayu shekaran jiya misalin karfe 4 na yamma kowa da kowa
sun bayyana kuwa. Mutane da yawa sun bayyana wannan wajen. A shi da moi. Ya ina na ganka da baki haka ku zo kuna shaye-shaye. Mu fa irin waɗannan in muka gansu hai mu ga agwagin mu suna bashewa da zafi. Wannan wasu abokanai na ne daga cikin gari na gayyato su. Na ce to me ya kawo mu fa nan ba mu son mu ga muna tara ƴan iska. Kai wajen da ka fara shaye-shaye nan. Shi wannan washi wannan. Me kake nufi? Wannan wani dan uwan mu ne a cikin garin nan. Zai zo yana ci mana fuska kenan. Da suwa ƴan iskan. Abokananka ne? Suwa ƴan iskan. To yi kenan ku yi sha'aninku kawai. Me kake nufi? Wai arsa. Ya? Kai! Ahi da moi! Kai! Hai! Lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai! Ahi da moi! Allah ya taimake ni wannan abin mafarki ne. Allah ya taimake ni mafarki ne. Allah ya taimake ni. Abinda ya sha na shi duka ku uku ku zo mu zauna a nan shi ne. Ina so zan yi magana da na yi ta baya ne zan sake maimaita ta yanzu. Ina so ko bayan ba raina, ko bayan na mutu, ina sake jaddadawa da wannan alkawarin cewa ai ba za ta auri kowa ba sai Jauro. Wannan shi ne alkawarin da na yi kuma a kai shi na tsaya. Tunda yanzu kaga tafiya ne a gabana, kuma shi tafiya idan ja ka yi shi, kafin ka yi tafiya kai ne da tafiya, idan kuma ka riga ka yi tafiya to tafiya ita ce da kai, ko ba haka ba? To, ban shani ba, ko lamari na Ubangiji rai zai yi halin shashan. Shi sana tara ku a nan wuri ina so sake jaddada muku cewa ai ba za ta auri kowa ba sai Jauro. Ko da bayan ba raina a tabbatar da an aiwatar da wannan abun da nake so. Wannan shi ne. Magani. Ko da yake dai kayan ke hukunci, amma hukuncin ya yi wuri, ya yi sauri. Amma yaya ai an ga kamar bai yi sauri ba tunda ai ba tun yau ya fara faɗin wannan zancen ba, ko ba gaskiya ba, kuma ai ni din zan ba ita in kula, ko ba gaskiya ba. Kawai ni abun da ke damuna zancen da yake faɗi har in yana magana haka yi kamar ba zai je ya dawo ba, kuma mu addu'ar mu in ya tafi ai ashe ya dawo, ko ba gaskiya ba, ko miya ya gaban shi. Yau? Kai da kake cewa ba zai mutu ba, kai ka tafi in mutuwan ya zo ka mutu. Wallahi bappa idan kina magana na har in ji kina zancen mutuwa na ai zuciyata ta rika tsinkewa in ji kamar ni kuka in ga kamar kina kallon cewa in kin tafi din mutuwa zaki. Saboda Allah fa yaro karami tun yanzu a rika gaya mishi marai shi. Insha Allah baba lafiya zaka je ka dawo lafiya. To, koma dai yaya ne ake so dai, ita mutuwa da kake gani tana tare da kowa, dukkan mai rai mamashi ne, ko ba haka ba? Sai dai mu roki Allah duk wanda lokaci shi ya yi, ko da lokaci na ne, Allah ya sha mu cika da imani. Amin babba, Ubangiji Allah ya kai ka ya dawo da kai lafiya, Allah ya dama ba mutuwan zaki ba, kin ji ko? In Allah ya so ya da yadda kika tafi kika ban mu lafiya nan. Haka za ke dawo ki same mu lafiya babba. Allah ya muku albarka. Amin. Allah ya muku albarka. Kuma Allah ya tabbatar mana da wannan abin da ni nake so in hada. Ko ba haka ba? Na gode muku. To alhamdulillah. Allah ya da lafiya lau za ka je ka. To, yanzu sai ku tashi. Jauro na ai. Jauro.
Ina jin ka, me kake faɗa ɗazu? Magani. Shi wannan yaro da yake maganar mutuwa. Duk garin nan idan muka taru za mu iya ɗaure mutuwa ne? A ina fa. Sai ta zo. Kuma ko kai ne sai ka tafi. To shi ɗin ma da yake maganan ya tafi ya mutu mana. Ya gagara ne mutuwan ya tuke shi, a ɗaure shi. Ka yarinyar ma da muke cewa a bashi, ita ma sai ta mutu. Ko fasawa za yi. Ha? To ni abin da dama nake so in faɗa maka shine ko da bana nan kai ma uba ne. Tuna yadda kake uba a wurina kuma uba ne a wurin shi kuma kaka. Ko ba haka ba? So ko ba ni nan na sani ko da rai yayi halin shi. Na sha ne shewa dai ba za samu matsala ba kuma yarinya ba za ta yi maraici ba ko ba haka ba? Wannan shine kawai. Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Kuma lafiya za ka dawo. Muna da wata magana ne kuma? Na gode Allah shaka da alkhairi. Bari ya kawo fura sai mu sha sai ka tafi ko? Akwai fura ne magani. Sai ka sha fura sai ka tafi ko? Ba da sa mu sha gidanka. Lamun da. Jauro na ai. Noi. Ba kun. Ki faɗa mini me ya faru ne gashi? Ba kun. Ya za ki shi mini a'a gashi ga ƙulla na a idon ki ce mini babu. Ba komai. Ni ban isa in tare maki mutuncin ki bane a garin nan? Ba haka nake nufi ba in nashe gaskiya abin da take min ya ishe ni. To wai ita inna me yasa take yin haka ne? Hai ta kashe ginne ta huta a gidan nan? Duk abin da innan take yi ga shi. Na yalli ga? Jauro na ai. Wato halal kin kira shi na ya zo ya duke ni a cikin gidan nan ko ya rama miki duk abubuwan da nake miki a cikin gidan nan ko? Haka ne mana gashi na kin saka shi ya taho yana sauri ka ya zo ya har cikin gidana ya dake ni? Ai? A'a ina washe ni yanzu yake zan yi maki faɗa. Kawai dai abin kama bai yi daɗi ba ashe yaro karami irin wannan kullum a sa shi yayi kolla a gida kin ga ai bai yi daɗi ba. Nake to bari in zo in baki hakuri yaro yanzu hai Allah laba shi ai ina. Hai Jauro. Ka fita daga ido na Jauro. Ka fita daga ido na Jauro a cikin garin nan na rufe Jauro. Duk munafunshin da kake a cikin garin nan duk yana damun kunne na Jauro. Ka fita daga ido na Jauro in rufe. Ha tashi ka bar gidan nan. Tashi ka fita ka bani guri na she. Ina? Jauro baka shi bai nashe baka baka tashi ka fita ka bani guri. Nashe baka shi bai nashe ba ne? Na ji na. Saboda Allah ya saka mu ita wannan Jauro. Ka kawai munafukar yarinya kawai. Wato yanzu ai har kin kai matsayin da zaki da kira saurayin ki Jauro yazo ya duke ni a cikin gidan nan ai. Har kin kai wannan matsayin ai duk dawaniyan ki da nake a cikin gidan nan. Ai sabe da ba da haife ki gidan haka. Ya munafuka yarinya. Dan ba ni na haife ki ba har zaki kira wani yazo ya duke ni a cikin gidan nan. Na inda za a Jauro na ai. Malama wato ki yi murna kin yi gamin dakatar saboda ki yi murna karenki ya kama zaki ba kura ba. Tunda kika ga mai gari ya taso da kansa da kama ba wai sako bane muka zo mai gari ya zo ya nuna miki kauna ta soya amma kan na cika ki da magana ranka dade ko zaka dan tofa wani ba ciki. Ni fa ban gane abin da kuke nufi ba. Wato Aisha ma'ana anan idan kika yadda kika aure ni kakarki ta ranke saka. Kin ga dukiyarki da ke hannuna gani ne gari sai ki saka take wala a gidana bawa abin da ya shafe ki abin da kika ga dama. Ko ba ka san gida? To sai kuwa sai ki kara fari ki fa haka fari ki jiki. Allah ya kiyaye me zan yi da mai gari? Ashe baki da kunya? A gaban mai garin kike buɗe baki kike cewa me zaki da shi?
ashe baki da mutunci. Mai garin da kansa ki ga masa irin wannan magana? Kai dan tsabar rashin kunya mai garin ya dama. San kira ka fiye zakewa fa al'amuranka. To bari ku je in gaya muku. Wallahi ba na son ka Jauro nake so kuma shi zan aura. Kar malaka ku ba? Na ga maka ka fiye zakewa fa. Kai ne maka ja mana ka sassa ba? To in ba haka ba kai. Ai ni abin da zai bata maka rai ko kuma ya bata ka a garin nan ba na son shi sai har sai na nema ni nitse. To ranka da ka san abin da zamu yi? Shawara zan baka wanda wannan yarinyar dole ne ka mallake ta ta zama uwar ƴaƴanka. Ka sa abin da zamu yi? Me zai hana wannan gidan mu zo mu sa a rushe shi a mai da shi fili sai mu gina gidan kaji mu yi kiwon akuya shanu kaji a ciki to in muka yi ba ta da gidan da za ta je ta abin nan sai ta dawo wajen mu kai kuma sai ka mallake ta ta zama uwar ƴaƴanka sai mun ga dama hadur kuso za zo ta yi wannan shawara ka kenan wallahi baka isa ba in dai magana auren gata wallahi akwai matsala wallahi baka yi ne in don wannan munafiki daga zuwa yana kulle wallahi ba a yi ne in kuma kace sai kayi to akwai matsala wai yaushe zaki fahimci wannan abin ne yaushe zan fahimtar da ke ne na ce miki auren nan ba dan Allah zan yi ba so nake na aure ta da na danna dukiyan shi kenan sake ta ni ruwana da ba don Allah za ka yi ne ba ai kishiya ba ta da don Allah ni kishiya ni dauke ta don ban doke ta auren don Allah ba don haka kakka sake min maganan nan to ni ba gudu ba ja da baya wannan aure sai na yi shi wallahi in kace ai shi kace sai ka yi shi to wallahi akwai rikici to shikenan sai ki yi abin da zaki wai ce a yi To wallahi kin san yanayin inna ba ta son iya karatun nan. handa to wannan innan na kana ni Wallahi Yawwa! Ha! Yau fa za a yi ta ƙare. A radu ko da kishe kina suna ko kuma muke dukan tsiya a radu. Kin ina gaya miki. in Allah rabe kai hakuri ka bar mu wuce Kin laga fara rufe mutane baki. Waye ya kasa da ke da har kike saurin kwasa? Ki bar ni in yi da ita mana. A ina kishe kina suna ko ba za kishe kina? ba zan faɗa ba. I'm not love you din. Wallahi tallahi sai da duk abin da za ka yi kai. Ni za ki laga da turo shi? Ashe ban hana ka shiga hirgin Aisha ba? Bai she ka ƙara shiga hanyar da ta bi mama. Mushe! Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. wa alaikumus salamu Aisha tana nan? To a ce mata ana sallama da ita. Mai gari yana kiranta. to kina shi na kamar kurma ina kiranki ai yanzu ina nan ina aiki a aikin shiga ɗaki kin kwanta a sai da ni in dafa an baki kici ai Inna wallahi kaina ne yake ciwo shine na je na dan kwanta. hai tashi kishe mai gari yana kiranki Inna ni hai kar kishe mu komai tashi kije hai in ji kin mai rashin kunya a radu kika dawo gidan nan sai na bubbuge ki mishi ladabi da biyayya kin ji mai nashe kin ji ko maza je ki a da lafiya baki dan silalla ki rike kin ji ba a raina kyauta kin ji ko kaga sakira ka dawo ta nan wallahi karshen ta wannan baka fuskar taka take gani take bata rai Haba mai gari. Ni da ƴan matan ma suke bi na nake ki ba sai ma na ji na zaɓi tuwon nake so zan zaɓa. dai dawo nan kan karanta ya bace Aisha abin da yasa ga na damu da wannan lamarin so nake na aure ki in fidda ke daga cikin wannan ƙangi idan kika aure ni kin huta wani naki ma ya huta amma ina ke ina wancan matsiyacin yaro Kin gani? Wanda idan kin yi auren ma in ban da bakar wahala da bakar azaba ba abin da zaki sha. ka gani sakira Bakaran kenan.
Ni dai kam ka daina zuwa guri. In ba haka ba wallahi zan sha guba na kashe kaina. Kake ba hakin kashe kanki ba. Buge ki shiga cikin gida. A'a, na zo fa maganan kuɗin nan ne. Kuɗin nan nata. Ko ba ka ba san Mai gari. Na'am. Ai ka san wane ne wannan ko? Kashe mini Jauro shi. Jauro ne. Na rantsi da Allah. Ni zan ka da kai. Ko da hannu, ko da ishe, ko da tofin alatsi. To. Amma bari in fito ina zuwa. Jira ni in har ka isa mai gari ne kai, jira ni. Maganin zaki ga mai. Wallahi yaya saniyar can ta kusa aihuwa. Ai Rabe. Ya zo wucewa ne. Ka zo wucewa? Ku kama shi. Wucewa zan yi fa wucewa zan yi. Sun kare ni. Ba ka shi ne. Sun kare ni. Wannan abu fa ina bani tsoro. Abin na ɗaga min hankali. An yi da yarinyar nan ta iya ta. Gashi har wannan ba a so ya sani ya sani. Haba mai gari, wannan abu bai fi ƙarfinka ba, sai ka ce ban san ka ba mai gari, duk garin nan waye bai san ka ba mai gari. Haba, ka kwantar da hankalinka a wannan lamari. To yanzu menene shawararki? Zo ka ji. Lamun dai? Ba wata shawarar ne sai wannan? Wallahi mai gari babu wani shawaran da ya wuce wannan. Wannan ita kadai ce shawaran mu. To in dai haka ne kuwa akan kuɗi babu abin da ba zan iya yi ba, ina son kuɗi amma wannan abin ya fi ƙarfi na. Mai gari ai ba abin da ya fi ƙarfinka. Wannan dai ya fi ƙarfi na. Ha ba mai gari ba abin da ya fi ƙarfinka a wannan lamari. Ka kwantar da hankalinka. Za a yi abun nan cikin kwanciyar hankali. Ka ji fa san ira. To ranka ya daɗe, ai tun da ta faɗa ka bar mata komai ɗin to ka bar mata komai tun da ita ce wuƙa da nama. Ai an gama. Ai ka kwantar da hankali. Wayo hannuna. Wayo jikina. Wayo hannuna. Jikina. Sannu Rabe. Sannu. Ilu. Zauna ya aka yi ka fito a cikin bukka. Na kasa kwanciya, na kasa zama. Kai, sannu. Dama na zo in duba ka ne ya jikin naka. Jiki da sauki Ilu. Sannu. Sannu Allah ya ƙara sauki. Ilu. Na'am Rabi. Na gode maka da sabon da kake mini. Ka duba ƴan uwana da dangina gaba ɗaya sun goye ni. Amma kai har yanzu kana tare da ni, na gode Allah ya saka da alkhairi. Nan gaskiya ne bai dace ba, ka duba inda ka koma rayuwa a nan bai dace ba Rabi. Ilu. Babu abin da zan iya saka maka da shi. Rabi akwai abin da za ka saka da shi. Akwai. Ilu. Ni kuma idan har akwai abin da zan iya saka maka da shi a cikin duniyar nan, ka faɗa min shi insha Allah ko menene na yi maka alƙawari in dai na warke shi wannan zai saka maka da shi. Rabi ba abin da za ka saka da shi. Illa ina so ka zama mutumin kirki, ka zama nagari, ka koma wajen iyayenka, ka koma ku dinga kiwon shanu kamar yadda aka saba. Kawai abin da za ka dama ni kai na zauna na yi wa kai faɗa a duk a bisa dukkanin abubuwan da nake yi a cikin ƙauyen nan. Kuma insha Allah na yi maka alƙawari ba zan je in nemi gafarar iyayena in doka har kasa in nemi gafarar. Kuma ina so don Allah don annabi ka taimaka min in zan shiga gurin su. Mu tafi tare da su tabbatar da namun da na yi da gaske ne. Dokar ka damu Rabi, insha Allah da ni za a ci, da ni za a tafi, dan je raka ka har gida. Yanzu gode Allah ya saka da alkhairi. Amin. Ka tashi ka koma cikin bukka. Ba na son zaman ka. Allah ta yama. Kaga wannan yaron munafiki ne. Ashe duk abubuwan da muke yi
anan muke kukullawa. Kaga wannan yaron munafiki sai ya kwashe ya je yana yada damu a cikin gari. Da ido na je na gansu sai kuku zake da kai yana duk abin da muke yana faɗa. Dan banza shi sa gaba ɗaya baka auki kai kenan da hakarkarin kai ne kasan bishiyan gwaiba da rani sai ka dinga sun kai da kai kafin jangwala gwada. Munafiki shi kazu din nan shi yake duk abin da muka yi anan sai ya je ya ni na kama shi na gan shi munafiki. Ai to kaji shi yasa aka yi sura akan ku na munafikai. To bari ka ji abin da zan gaya maka taka yau mun yage ka da ka fada kuma za ka bar garin nan kan mu ƙara ganin ka. Ka haɗu da tsinuwar mai martaba, ka haɗu da la'antar mai martaba da zuri'ar ku da kuma zuri'ar da za su fito a cikinka duk ba za ku yi albarka ba. Tabbas la'ana ta tabbata a kanka tunda munafurci za ka yi. Sai sun kusu da za ka yi munafurci sai fada. Ka daina kallo na yawa munafikin banza munafikin gobe. Sai zazzare ido kake yi kaman abin nan. Ai ranka dade. Ya bar garin nan kamar. Ranka dade. Wannan ba haka za a bar shi a ce tafi ba. Ranka dade. Wannan bai kamata a bar shi ya tafi haka ba. A sa dogara wannan su kai shi wajen horo su lakaɗa masa cinan nan kafirin duka. Ko da idan ya bar garin da ya je wani gari ba zai kare yin munafurci ba. Munafiki ashe mu muna nan muna shuka kai kawai sai ka dinga bi kana tonewa. Ko? Tashi. Ba dauke shi. Tashi. Ta mun yi maganin ku a garin nan ɗaya bayan ɗaya. Sai mu dinga abubuwa kawai duk abin da muke da shi zai jawo mana a zo a kama mu a tafi da mu shikenan kuma mun tashi a tutan batsam. Sha. Na mai gari? Ai kai. Ni wallahi don kake ga kamar hiyawa na yi sauri. Ai ke in sami yaye ke ni bukin nan a yi shi da wuri kin gani tunda yan tsiya sun fara sa baki a cikin gida sun fara kawo jiki. In na same ki a cikin gida na kin ga an huta kowa har ya hakura ko ya kika gani. Wallahi kin ga yanzu mutane duk sun lalace a sun san tsakanina da ke akwai alƙawari. Amma kullum so ake aga an take zuciyanki an tuya soyayya na a shiki kuma ba su san cewa Allah ne ya kafa soyayya na a cikin zuciyanki ba. I love you. I love you. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam a'i. Na'am inna. Hai a'i tun azu ɗeban ruwa a'i. Ke don aka aike ki baki san ki je ki daɗe ba a'i. Wallahi ina na yi ke ga gurin da ƙyar na samu na ɗebo wannan. Sai ga shi furan ki a ɗaki ki je ki ɗauka. To inna.
A ce haka ai. Sai ka ɗauko mun ne ma furana yana nan kusa da naka inda na aje. Shekiya ta fara karkarin mutuwa. Kwara ki mutu ki bar ni. Sannu. Me faru inna? Wayyo inna! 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 Na shushi kaina! Inna! Zan mutu! Yau inna karki mutu ki bar ni inna! Inna karki mutu ki bar ni! Karki mutu ki bar ni! Inna! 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 Inna ki tashi! Allah mai sa kaiya in an yi mugunta joran haɗi joran. Salamu alaikum ranka dai wani abu ne faru lafiya ba lamun da Allah mata rasuwa lamun ta mutu ta cika ga wannan wani ita ke da magana ya kare to mai gari to a cikin nono zan sa to mai gari insha Allah mai gari nagode maza jiki ka a samu kuskure fa Allah ya sa masu ci gaba ɗaya su mutu kaga dukiya ya zama mallaka ta ba da wannan wa a garin nan Aisha tana nan da ranta Sakira ba mu ci ta zama ba zo mu je ka gaya maka abin da sai wallahi duk abin da ba a yi don Allah don annabi ba baya daurewa yanzu ma kun ka fara gani to bayan dogon nazari da na yi na hanga na duba na ga abin da nake yi ba zai kai ni ga hanya ga kullewa ba don haka na yi nadama na kuma ga Allah kai Jauro cutar da ku kai da ne da Aisha da azabtar da ku da ne ina roƙon ku yafe mu kuma duk mutanen garin nan wanda muka zalunta ina roƙon su yafe mu musamman yanzu da muka kwace gonarsa to na dawo maka da ita kuma ina roƙon ka yafe godiya yake sun yafe ma mai gari sun gafarta ma mai gari Allah ya ƙara koran shedan a cikin wannan fada Radu ban taɓa tunani ko a mabarki akwai wani rana da za a rushe mai gari da karyo haka ya yi nadama irin wani illa bai Allah ya ƙara maka Allah ya ƙara maka dogon kwana da kai Allah ya fi kura babu komai godiya suke Allahu akbar dan ka dade wato wannan abu da kai irin wannan tuba da kai shi Allah yake so dama Allah yana son mutumin da yake cikin jin daɗin aikata sabo kuma ya tuna wannan abu fa da yake ba mai kyau bane zai fa kuma mutu zai haɗu da ubangijinsa ya tuba ya bari to Allah yana son irin masu wannan tuba gaskiya ne malamai magada annabawa amin malamai magada annabawa ka dauki amanar baiwa Allah nan ka bata Sakira a miƙa musu hakkinsu godiya suke mai martaba godiya suke Jauro a karba Allah ya baka yare ni ma wai ku shaida cewa wannan abu amana shi dan haka ga yaro mai kaya a gurin nan bari in baki abu ni ga wannan duke mahaifinki ne aka shi a baki abu adalci kan adalci an ba Jauro ya miƙa mata hakkinta don haka a yanzu kai Jauro a shirye nake da ku je ku ci gaba da maganar auren mu kai da Aisha na dau nauyin duk abin da za a yi godiya suke Allah idda nufi Allah shi idda nufi mai gari godiya suke mai martaba godiya suke
Lantana. To ki haƙuri. Zuwa ne wajen yaye-yaye. Na sani a baya na yi ganganci da yawa, na yi ƙoƙi. Saboda idan zan yi rikici da kowa bai kamata in yi da yayana ba. Amma don wauta irin nawa ashe wai ni da shi ne ke faɗa. Ai ganganci ne. Ni na gane kuskure na, bari in zo in roƙe shi in Allah ya so ya da ni daga wannan karon ba zai ƙara raba ni da kowa ba, kuma ni ba zan ƙara fushi da shi ba. Wannan shine abin da ya kawo ni. Ya roƙe ka yafe mishi dukkan abin da ka mishi ya maka. Lantana, ha Jauro. Dama ni zuciyana da kai bai bashi. Kaji ko? Dama mutane ne rashin kunya da kake musu. Kana raina mutane, haka zo aka gaya mu. Shi ne bacin zuciyana da kai, Jauro. Amma daga yau, daga yanzu, na yafe maka duniya da lahira. Yaya, ina gode. Yanzu Lantana in ba dan uwa ba wa za ka yi mu wannan kuskuren ka zo yanzu ya shi maka kuma ya yafe maka. Gangan shi ne irin nawa ba. Tunda na sani duk garin nan ni ba ni da kowa haishi. Kowa namu babu haishi, shi ne uwa shi ne uban, kuma ashe ina faɗa da shi. Don Allah ki haƙuri yaya, don Allah ki haƙuri ki yafe mani. Sha ma Allah, ai yana ce, ya ce ya gode da yafiya da ka masa. Dama Allah ya ce, duk wanda ya laifi ya tuba a yafe mishi. Kuma ka yafe. Alhamdulillah mun gode gaba ɗaya. Sai wancan magana na biyu. Kai Jauro, sai yau kake dariya. Zanshen ne ya bani kunya. Ni yanzu ba zanshen a'i. Yanzu ai shi yayi shi ne zai yi magana, tun da kin ga mai gari ma da muka je yake shi kanki ya saki komai. Ya ce idan na hirya a kofar gidan shi ma za a yi, kuma shi kanshi ya ce duk laifin da ya yi mashahi shi kanshi yana ba gyayi hankali. Yanzu shi iyayen ne kawai ya rage ya ce to ga lokaci ne, duk lokacin da aka shirya na shirya. Ki ƙara kishiya? Yadda na wasan ƙanin miji ne ba. Na bi da a kai kasuwa. Kan rage maci. Ke dai bari. Allah ko? Albishirinki. Kora ta Jauro. Wayyo Allah, har kin sa na ji daɗi. Amma haikin sun saboda wannan ta Jauron da kika she in na je binni sai na to miki da ice cream. Allah ko? Allah. Ayo zan shafa kan. Ke ba kawata ba abin shafawa bane, abin sha ne. Kawata ayo da kika ce min wai za ki tuwo min da wannan askaram ne ko askirim ne? Ai ni ko da shafawa zan na san sha. Yo amma kin san shewa mai gari ya janye neman aure na da yake yi, ya amince a ɗaura mana aure da ni da Jauro. Kuma babban abin da zai baki mamaki shine ya ɗauke nauyin komai, ya she shi zai yi, kuma a fadar shi ya she za a ɗaura auren. Allah kawata. Ba ki ji daɗi ba? Za a ɗaura auren nawa da Jauro? Kawata aiki nake kowa ba wallahi yau kika tafi kawata ina son kai koya mana wannan karatu. Mu dai ƙara sa Jauro na ai ikon rabi ke tausa zukata. Jauro, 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 Jauro. Ana kina koki ne ina son ba zan daina son ki ba har abada. Kin san abin da ya sa kike burge ni? Wanda mafanki ya kirawo yayin yayi. Muka zauna gashi gane shi ya yake hukunci ni ne zan aure ki. Ai na ɗauka cewa za ki ka to. Amma shiru kike ji, kika amshi abun kika rungume kuma kika yi ta nuna mini kauna, kika nuna mini wata ba wata kiyayya tsakanin. Wannan
wannan abu ya burge musamman ma yadda aka ke yan bunni shi. Ni kuma in ga dai an daga rugan nan babu inda na taba fita. Kullum daga shi ruga haihu nan cikin geshi ina yawo da shi. Amma ba ki ke da ba. Wannan abu shi ya burge ni da ke. Jauro nawa kenan. Ai shi so ba ruwan shi da haka so makawo ne. Kuma a gaskiya tun lokacin da baffa ya nuna cewa kai ne zaɓin shi na ɗauki wani. Saboda irin kulawar da ƙaunar da baffa yake nuna mu. Na san cewa ba zai taɓa zaɓa mu abin da zai cuce ni ba. Kuma dama ita ɗaya ta gari kamata ya ce tana da mahaifin da bai ko ya ka gani. Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Shi ya san dalilin da yake ke aura. Shi ga dai ni ba rago bane. Kuma jarumi ne ni a garin nan kowa ya san jarumi ne. Kuma ni ba na sata. Amma dai ni ban yadda babba ya raina karami ba. Kuma ban yadda ashe an yi zalunci ba. Shi yasa sai a rika kallon filin kamar wani mafaɗaki ne. Kuma ni da gaskiya ta nake faɗa. Amma na yi miki alƙawari in Allah ya so. Amanan ki zan rike shi hannu biyu ba zan shushe ki ba kuma kullum sai na tabbatar cewa kina cikin fara'a kina cikin jin daɗi. So thank you very much my husband. Na ce my husband. Wannan turan shi bako ne har da tumbi shi ke? Cewa ne mijina na gobe. Amma ina so ka ɗaukan wani alƙawari kafin. Kowane iri ce zan yi. Cewa duk wannan rigime-rigimen za ka daina shi da zarar ɗaura aure. Saboda ka ga na rasa kowa gaba ɗaya kai ne kowa ta kan yi uba. Na sauran rigima. Ai, to shi kiri da igan nan namu kowa ke yake zo ganin yadda kike ke turai shi da an yi bakon ba na sare. Ke za ki zo ki magana da turai. Sai kuma aka sheke shi matan Jauro. Har Jauro kuma yake yana faɗa. Ai, din naka na zama shirme. Wallahi ina da yana faɗa. In kika ba ma za ki ƙara kin na yi faɗa da kowa ba ni a duniyar nan. Karabi. Jauro bayan haka, kaga bayan mutuwar baffa ina da gida da mota a Benni. Sannan an samu mun aiki a inda baffa yake yi. Amma ka gani a matsayina na mace ba zan yi aikin da baffa yake yi ba. Kai a matsayinka na miji wanda nake ƙauna, kai ne za ka ɗau aikin da baffa yake yi. Mu ringa ɗaukan shanu daga nan muna kai musu. Ko ya ka gani Jauro? Yanzu a yi. Idan muka tafi birnin nan muka kai shanu aka ce har rubuta. Ya za a yi? Jauro ba kana da ni ba? To in dai wannan shi ne matsala. Ni miki alƙawarin zan rike miki dukkanin amana. Sannan dukiyarki da mai gari ya shega ta. Ina so ki rike abinki da kyau. Ni ba zan taɓa miki ba ki yi tunani ki sayi dabbobi ki aje. In ma mun aka ce a kai dabbobi sai ki rika saya da kuɗinki ana kai dabbobin yan shigin gari. Jauro na ai. Jauro. Ya ka zo ta hodon keke, ya ka zo ta hodon keke. Wata karuwa kirarin sosai diya zamani, ni da ke mahaudokin so diyar fulani. Wata karuwa kirarin sosan kaya zamani, ni da kai mahaudokin so diyar fulani. So yana nufin alkawari, mu dinga yi wa juna uzuri. Bakar asha nake ƙona gari, ki ƙaurace wa harshe da bari. Kwalliyar ki gata ko sautuka na zance, murmushin ki mai kawa shi yake samani. Hi gamo na zuci mai kai ƙuduri, rike ni karkasa na yi jiri. Na tabbatar a so babu sari, in shuka ta so ka zo bani iri. Shi ado da marjani kai nake iyawa, duk da inda yau ma laifi kana kula ni. Na riga yana kai kudiri, jiri na gwana mai karya mari.
an kula fake kin digiri a kanki ne nake sanya kwari dan wuya suna daɗi ne ko in ta karba don kwana zamo jigo gunki yar fulani matuƙa raba kirarin so san ka ya zama ni da kai ma dokin so diyan fulani bakin ka ba kaya na ya gaze sai an sarrafa ake da wasi da kai nake zuwa shan hansi kana cikin jiki rai ka dasi ko ina muna nan tare guda a cilin bashin ka baya ban sauti kai nake tunani fulani na da kyau gan asali su suna yi da hali kunyar ka ta rufe min ni jiki ina nake kamar an yi biki sai mu gode sarki Allah waye inda ya hada mu a turba ta annabin mu ta karba kirarin sosai ya zama ni da ke mahaudokin sodiyar fulani ta karba kirarin sosan ka ya zama ni da kai mahaudokin sodiyar fulani karaba kirarin sosan ya zama ni da ke mahaudokin sodiyar fulani matuƙa raba kirarin sosan ka ya zama ni da kai mahaudokin sodiyar fulani ranka daɗi dama abin da yake tafa da mu shine tun kafin rasuwar magani akwai alkawari da shi mai gidanmu yama magani ya gina masa gida ya so ya koma can da iyalinsa in ya zo sai dai zo ya dinga ɗiban shanu kuma sai hakan ba za ta yiwu ba saboda gashi Allah ya mai rasuwa to hakan ba zai yiwu ba shine ya ga ya zama ya kamata ya cika alkawarinsa ya zo lalle a ci 'yar maganin ya danka mata wannan abu kuma yana so ci gaba da aiki da ita kamar yadda yake da mahaifinta sai kuma ya samu tare amma magana a bakin mai shi tafi daɗi ba shakka ba mu abin da ya fi burge mu abin farin ciki shine mun zo mun samu Aisha yar gidan maganan ta ya aure to kaga da ita da mijin nata sai su koma can su shiga wannan gida to ba su komai Allah ya saka shi ba amin Allah ya saka da amin ya Allah sallallahu alaihi wasallam aikin banza aikin wani ni da na san mutanen za su zo daga binne ai da na wawuri wani abu daga cikin kudu wallahi ranka da ni ma kaina wannan abu ban ji daɗi ba na yi bakin cikin wannan abu da ka mallaka musu wannan kuɗi duka baka ga lokacin da nake bashi sai ina dan jaja ba saboda mu samu wani abu yanzu mun tashi a tutan babu Allah rufe mun baki duk ba kai ka jawo komai ba zaka zo ga mu maganan banza maganan wani to da kai ma kai asarar rawanin ka yawwa habaran kai ne yawwa yanzu idan ka kore ni shi kansa mulkin da kake tafiyarwa ai nake tafiyar maka da shi daidai in ka kore ni kuma ya za a ka tafiyar da mulkin ko da aljanu na ya mulkin don haka daga yau ma ka ba fitar kawo tashi tashi ka cire babbar rigar nan a wannan ai riga ta wani rawani ne dai mallakan ka ban za mu